ta 8 ita kuma ana ce da ita Inland Fishery Act I-10. Wannan ita kuma doka tana kare ruwaye na kogi da koguna da suke cikin inland, wato abinda ake faɗa tsandauri, kogin da yake cikin tsandauri, to wannan doka ita kuma ita ce ta ke kare shi daga gurɓata. Wato babu wata ma'aikata ko industry ko kuma masana'anta da za ta sarrafa wani abu ta saki gurɓataccen da gwalanta zuwa cikin kogi domin kada ya illatar da halittun cikin kogin. Wannan doka ita ce take basu wannan kariya. Doka ta 9 ita ce Oil Pipeline Act. Wannan kuma ana kiranta da CAP 07. Ita kuma wannan doka tana kare wato bututun da ake shimfiɗawa a ƙarƙashin ƙasa. To ita tana kare muhalli, tana ba da dukkan dokoki da yanda za a shimfiɗa wannan bututu yanda ba zai cutar da muhalli ba, yanda ba zai fashe ba ko ya dinka zuba ba a sani ba, ya cutar da sauran halittu wanda suke wannan muhalli. Ta ƙarshe ita kuma ana kiranta Oil Pipeline Regulations. Ita kuma wannan ita ce take ba da guidelines ko kuma dokoki na yaya shi wannan pipelines ɗin kuma zai zamanto a cikin muhallin. Shin za a sake shi da yawa ne? Shin kowa idan ya ga dama zai je ya jona bututu kawai ya ja fetur? Ko kowa idan ya, kamar yadda muke wa famfo in kun kula mutane kawai da sun ga pipe ya wuce kusa da su suna iya zuwa su fasa su jawo ruwa cikin gidansu. Shin za ka iya wa bututun mai haka? To wannan Oil Pipeline Regulation Act ita kuma ita take kare muhalli daga wannan illa da za a iya haifar masa. Assalamu alaikum, sunana Nura Tasiu. Maɗu a shiri na gaba domin jin wasu dokokin, domin mu fahimci menene inda doka ta yi mana tanadi akan abin da zai cutar da muhalli, domin in muhalli ya cutu bil adama ya cutu. Assalamu alaikum.